irar kiyana na foundation a yau ke maulidin murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma. Irar kiyana na foundation a yau ke maulidin murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma. Farko da rabbana Allah wutiri, sarki ilahu karamin nazari, zan wake shugaban duk mai zikiri, shuma gaban halittu albashari da sayyidul umma. Dan da'irar kiyana na foundation a yau ke maulidin murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma. Ya rabbu kai ruwa na salatinka kun wanda baya shi a halittarka, alai kasa sahabbai sun bi ka, har auliya umanyan bayinka sun bi sayyidul umma. Da'irar kiyana na foundation a yau ke maulidin murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma. Mola ya shehu Ahmad Tijani in ya su shehana mai diwani, mai yarwa shehana babban tsani, nasa da shehu baba na sufi ya bu sayyidul umma. Tilas na gaida kai shehu kabiru, kai ne ka sani ɗakin asraru, gun Mustapha ka ce na yi ta hi'iru, gaishe ka shehu jikan zahara'u ya ga sayyidul umma. Dan da'irar kiyana na foundation a yau ke maulidin murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma. Kowa ya dakata du ayi shiru, zan gaida sayyada ya ga dahiru, labbai ki sajida gunki nai zuru, mai ya banki mai na dan Anas zarake nake nema. Dan da'irar kiyana na foundation a yau ke maulidin murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma. Ya sayyidi Sadiq zana so kace Salamun alaika manzon da yayi fice, wa salatu alaika mai san ka yayi fice, manzo a san ka zan so na haukace yarda sayyidul umma. Da'irar kiyana na foundation a yau ke maulidin murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma. Yau maulidin ka ne da hamu muke, komai akan ka ne shugaba muke, mun ba da rai da komai a takaice, dan ka wuce na yau kishiya wa kai da sayyidul umma. Allahu rabbuna daga hannuna domin isar rasulu masoyina, ga da'irar mu mai sunan nana, kare ta dan isar ummul kairi zara'u mai girma. Dan da'irar kiyana na foundation a yau ke maulidin murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma. Auta na da'ira ka fito kai ma, na gaida shugaban duka al'umma, labbai kata kamar duka mai nema, kai ne kake da kogin alfarma da sayyidul umma. Dan da'irar kiyana na foundation a yau ke maulidin murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma. Mai kyan hali da kyawu na ɗabi'a, mai san kaɗa ya zarce wa sa'a, samun ganin ka ne babbar sa'a, yan da'irar mu kai ɗaya za mu rika da sayyidul umma. Da'irar kiyana na foundation a yau ke maulidin murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma. Ya mai cikar isa a wurin Allah, mekin kaɗa ya zama ɗan wahala, jin baitukan ka ke sa na yi kwalla, ni ke yaban ka suna na Ahmad da kwaranka mai himma. Dan da'irar kiyana na foundation a yau ke maulidin murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma.
iyo hela. Salamun alaika zababban Allah, salamun ala madubin yan faila, salamun ala madubin yan da'iran na kai muke nema. Yan da'irar kiyana na foundation a yau ke maulidin murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma. Yau maulidin ka ne baban umma, manya da yara duk mun ɗau himma, buri muke mu ɗan yi ma hidima. Manzo kai kai mana alfarma mu ganka sayyidul umma. Yan da'irar kiyana na foundation a yau ke maulidin murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma. Ba ma yabanka domin yin suna, mai yin yabanka ya gama yin suna, kai ne ka zama mai babban suna. Mai nana ne ya ce mini in nuna ba kamar abul umma. Da'irar kirana na foundation a yau ke maulidi murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma. Ya sida al'amin zo ka harraka. Labai ka mai gida san kanar rika, maikin ka shugaba za ya hallaka. Dan da'ira ku taso mu harraka mu wace sayyidul umma. Ya mai zikar isa da ka isa, ba mai sanin ka sai wanda ya isa. Wato Ubangiji jalla mai isa, Allah ka yarda zan waƙe mai isa da sayyidul umma. Yan da'irar kiyana na foundation a yau ke maulidin murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma. Ya shugaban halittu almahadi, yin baitukan kashi ne tauhidi, domin ka ne muke yin maulidi, da yin yaban ka suna da sidi al'amin abul umma. Yan da'irar kiyana na foundation a yau ke maulidin murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma. Zogon baka yi wake ga sayyada. Labbai ki sayyada mai cikar isa, gaishe ki sajida zarakin isa, ko da'irar mu sunan ta sayyada nana yar abul umma. Da'irar kirana na foundation a yau ke maulidi murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma. Yana na sannu mata gurin Ali, sannun ki mai cikar kyau da hankali, kan san ki zara ni ban da hankali, daɗin yabon kike ɗauke hankali yar gidan abul umma. Ya sayyadi sunusi kayo yabo. Labbai ka mai gida ɗa sha yabo, burin ganin kake sani yin yabo. Ya shugaban mu ni kai nake yabo da sayyidul umma. Yan da'irar kiyana na foundation a yau ke maulidin murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma. Yan da'irar mu ba za mu barka ba, yan na foundation kai muke yaba, komai wuya ba ma bar yabonka ba. Yin maulidin ka ba za mu bar shi ba da sayyidul umma. Yan da'irar kiyana na foundation a yau ke maulidin murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma. Murna farin ciki yau a zuciya, yin maulidin ka ke haska zuciya, sannan ya samu shauki a zuciya. Me yin yabo sunusi na sayyada zara yar abul umma. Da'irar kirana na foundation a yau ke maulidi murna da haihuwar manzon Allah da sayyidul umma. Ta rabu dan isar abban nana, ka da'irar mu mai sunan nana, kare mu dan isar sunan nana, ka daɗe mu sirkan begen nana dan isar abul umma. Nan za na dakata ya manzo na, a cikin yabanka ya abban nana,
mai yaban ma'aiki sunana mai na inkiya Abdulhadi shahirin abul umma